Salamu alaikum mai sona kun kina zo na yi miki maraba sallama ta kun jin da ke yanda a bar kauna ki jira. Soyayya zama to jigdali ne ku gaggauta wasu sun ce ba haka ne ba tun da nace zance na ya kyauta wasu sun bani amsa kan so na ta hakan bai yi min bane wauta wasu ba na so ayi mun zancen babu abin da ka so ya amsa min. So na gaskiya ya shiga cikin zuciyata ya zauna mai sona ɗai min rata tana nesa amma zuciyata tana santa ni kuma na ce ba ita bane ba na san wadda ya